Action! Abubakar, dole ka shiga tsakanin da wancan karfar yarinya wai ita wai budurwarka. Calm down, Allah, baby. Yeah. Me fa na ganki a cikin damuwa ka? Tambaya ta ma kake yi? Tambaya ta ma kake yi wai me ya faru? Continue, Madalo. Sai Continuity ya ne? Listening ne kamar tana ba ku. Okay, wannan mafiyancin da ne. To mu tafi labarin. Ai ba abin da ne a cikin. Yawa. Mustapha, sai za ka fara. Ha ku irin abin da nake gaya maka. Ko kalle shi to. Karanta ko kalle shi. Yawa, kalle shi. Ka ko irin abin da nake gaya maka. Yanzu idan da tsotsai ai kaga ba wannan maganar ake. Wannan dalilin kenan. Kake yi. A gaskiya Abubakar ya kamata ka dauki mataki a kanta. Kalla Abubakar. wanda yake magana ne Na gani ai shi yake isa masako. Irin kina hakan nan. duk biyun zaki haɗu Sai Abubakar. Daukar mataki a kanta ai ya zama dole tunda na fuskanci ba ta da mutunci. Amma zan yi maganinta. Yanzu kina ji dai abin da za a yi. Ki hakuri ki shiga ciki. Yanzu nan zan je ne kar hanci. Aisha cikin ɓacin lokaci. Wallahi ka ja mata kunni. Duk inda ta kai da iskancin ta noma yar yau ce. Aisha. Action! Wallahi ka ja mata kunne. Duk inda ta kai ga iskancin ta to ni ma ai yau ce. Sorry, dan sa. ta mana Wa ka buga ba ba buɗe mana ɗaure da Allah Pick up. Pick up. Action! Wallahi ka ja mata kunne. Duk inda ta kai ga iskancin ta to ni ma ai yau ce. Mustapha kina ji Aisha ki haƙuri insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Ne miki alƙawari. Abubakar yanzu abin da za a yi ki shiga daga ciki. ki ɗora mun daga